barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku injiniya Bashir Bukar. Kwanaki na mana magana akan wannan mining app din nan. Wannan application ne wanda ake yin mining da shi. A group dina na Free Pro Farm Guide na yi muku bayani, so ba wanda ya kula. Gashi dai ni tun daga lokacin da na fara mining zuwa yau, Allah ya sa gashi na samu na yi mining 10 USD. Idan kuka lura a nan wurin withdrawal nasu minimum 10 USD ne. So already yau na riga na yi withdrawing 10 USD na. Idan kuka duba nan ne wurin mining din, nan shine wallet. Ga wallet din nan a nan. Idan na danna wallet din nan za ku kalla 10 USD a nan. So kun gani total balance 10 USD. So abin da ake yi shine wannan, idan ka yi register da shi, za ka dinga shiga kana danna mining. Wannan wurin nan za ka dinga dannawa kullum bayan awa hudu ne za ka dinga starting na mining. To yana tafiya zai tara maka in ya kai adadin USDT guda 10. Idan ya kai adadin USDT guda 10 shine za ka iya ka yi withdrawing nashi, kamar da kuke ga 10 minimum USD ne withdraw. So amma kai withdraw din ba wai za a tura maka external wallet naka bane. So zai zo nan cikin wallet din nan ne, cikin app din nan zai zo nan. Idan kuka ga nan, idan ya zo na a nan wurin kuma abin da yake nan gashi nan kamar da kuke gani balance 10 USDT 0.12 din nan. To kana da daman da zaka shiga kasuwa kai trade da shi. In kai trade da shi, duk riban da ka samu a sama din zaka iya kai withdrawing zuwa external wallet. Amma shi uwar kuɗin da kai mining din yana ciki. So kamar yadda kuke ga, an ka zo wurin trading din nan, idan kuka danna akan wurin trading din nan, so za ku kalla investment, ga coins da zaka iya kai trading da su. So gashi kamar trades din nan, in ka danna akai, to kamar yadda kuke gani gashi nan. So already yanzu na yi amfani da 10 USDT da nake da shi, na shiga trade da shi. Gashi kuna gani USD, wannan ZAW USDT. Kuna gani wannan gold ne da USDT. Na siya gold ne da shi. Ɗazun nan idan kuna gani gashi trade din yana tafiya, kun ga close trade. Ga trade din yanzu da profit 0.0555 gashi na a sama yana tafiya. So trade za ka yi da shi. Trade demo ka yi trade ka samu riba din za ka iya kai wannan. Kun ga nan yanzu ga TP nawa misali nan, gashi already na riga na yi setting TP nawa -1, misali take profit nawa +3. So za ka seta TP ka da yadda kake so da sauransu. So ga SL da TP za ka iya ka seta ka shiga trade din. Sai kuma ga AI din nan za ka iya kai increasing na volume na abin da za ka siya dai da sauransu. A takaice dai kamar da kuke gani gashi trade yana tafiya. So duk riban da na samu a kai zan iya yin withdraw nashi zuwa external wallet. Amma shi uwar kuɗi da kayan mining din yana ciki. So kamar yadda kuke gani yanzu, idan na zo nan wallet din nan, idan na danna akan Theta din nan, USDT din nan, za ku kalla gashi adadin abin da na yi samu din. Gashi nan your own phone, ban sa ko naira a ciki ba. Active bonus ga abin da na yi mining din na samu, ga kuma inactive bonus da sauransu. So gashi na yanzu current trading profit and loss. Active trade guda ɗaya ne, gashi nan ina profit yanzu 0.05 yanzu yadda kuke gani. In trade market and the limit order gashi 10 USDT da na samu na yi. So duk wanda yana so, zan ba da link din nan, zan bari sai mutum ya je ya yi register. Amma kada ku manta, za ku dinga zuwa kuna danna mining din nan. Wannan abu kamar gatarin nan, idan kuka zo kuka danna akai, misali abu kamar gatarin nan, idan kuka zo kuka danna akai, sai ku zo ku danna akan wannan abun. In kuka danna akai, so in kuka danna akai zai kawo muku wani abu na verification. Wayannan abubuwan ne za ku yi verifying. Kun ga wannan abu kaman wayannan abu guda uku nan shine za ku zo ku danna. Wannan shine wannan na ɗaya, sai kuma kaman T din nan shine na biyu, kaman wannan phi din nan shine na uku. Kuka danna sai ku zo ku danna OK din nan. Kuna danna OK din nan zai ce muku verification successful. To zai fara irga time. So kuna gani, so ya fara irga time kenan.
ga mining naku zai fara tafiya kenan. Yana nan yana mining sai ya je awa 4. In ya je awa 4 zai tsaya, za ka sake ka yi login ka danna haka za ka tara USDT ɗin. Ka tara sai ka yi withdrawing zuwa nan wallet naka, sannan ka je ka shiga trade da shi. Kada ku manta, ni ne naku injiniya Bashir Bukar. So ga wayanda suke bukata za su iya su jarraba. Kamar yadda kuke gani gashi sunan wannan ɗin Stormgain ɗin nan ne. Wannan ɗin Stormgain ɗin nan shine application ɗin. So zan bar mana link, mining ne, cloud miner ne shi. So zan bar mana link wanda zai yi bincike ya je ya sake yin ƙara da faɗaɗa bincikensa. Idan ya so zai iya yi amfani da shi. So ni dai gashi nan zahiri dai ina amfani da shi gashi yau har na shiga kasuwa da abin da na samu a mining ɗin nan. Kada ku manta, ni ne naku injiniya Bashir Bukar. Da fatan za ku yi sauraro lafiya.